wallahi ina so na sosai ina so na sosai rayuwa ta yi wuya ba a dadewa ya gamar ta ba sai da kika zo mutum kidan Once upon a woman, oh, see how she walk. Feel pretty fire, oh, see how she talk. But I'm still in the mood to tame her if I can. Mutuwa kai? mutuwa kai ina da makoki To Allah ya kai. Ya guri. ya mana Ka duku kwanta. Duk ku tashi. Duk ku yi dariya. Kaisa! Wata ku shuka. Kaisa! Duk ku kwanta. Ya guri! Ya guri! To Allah ya kansa. Ina kuma na cikin wasu kanata. Ka zo ku tashi.